abokina dan more ni batun da uwa ta haife ni ba ni da abokin tarayya ba ni da budurwa ba ni da komai tsiga tsiyo daga ni sai tunkiyata ai haka kake zaune kuma na rantse ma da Allah kuma so nake yin aran gama da wata yarinya ta sace min zuciyata gaba daya baban tunkiya babban buri na ke shege dan gidan maman iyabo baban tunkiya rana fa ta dalle ayo ka san Allah ka san annabi ka ga wacce ta wuce Qur'anin ubangiji ka gare su bi na gansu amma sai na garzaya na ce mata I love you abu dan mura kai da ganin yari kai makina ne sai na je wallahi haka zaka ce ko kula da shi kar da ya shigo zai muku halin tinkiya dan mori baba tinkiya baban tunkiya ke mo gasa ne mallan lafiya muna ka ki zo ki shiga gaba ki da hankali ne kai ba gurin ka nazo ba gurin ta nazo bayro Allah I love you Allah maka kai kuma la sine mana albarka I love you I love you ba zan fasa ba baban tunkiya I love you again Allah maka kai kuma la sine mana albarka ke barki ji ni ban ga miki ban dauki mari a banza ba amma dai so 150 ba komai bane mutum farfado a mari ni ba wani abu bane ba in dai akan soyayya ne ke san ki nake kin harbi da zuciya ta ke sa ma har kokon soyayya na kawo miki kokon soyayya kokon soyayya ka ji kato dan mori baba tinkiya ni kika watsa koko ka ji an kato wasa maka gobe ki kara dan baki more shege dalla more dalla a wani hada baki kuke an watsa mu an wasa miki dan banki to Allah ya isa a'a hadari kai ai barkaji in hadari ne ai da dama yarinyar nan garziya na ce mata I love you har kokon soyayya na kai mata amma ganin da ta mun kai ka wari min dariya ai ban hakura ba ai malam ma dariya ni da gani ai sai da na ce ma karkai ai ka san Allah ka san annabi ba zan yi biwa ba ga Allah tsaya mana kai in gama ba zan yi biwa ba babu kokon babu soyayya ta Qur'ani akan kazan fanshi baban tunkiya mai maran I love you nace Allah maka albarka dan iska ya saki action wannan dialogue din da na sha soyayya waye dan haka ga wata kauna da zan baki kokon me ya kamata ya ce me a ciki sai ka ce koko ne koko yake haka sai a ki watsa ya fuska yakin bude ma da yana cewa koko ne yakin bude koko kina buɗa kin yi haka za a yi kotu mu je peacock yanzu bai wa Allah bari ga miki kana dauka ne mu je mai maran karamaran I love you nace Allah sine mana albarka ke wani kizi ni ba in dai a soyayya ne a kashe ni a mare ni in farfado ba komai bane ba na saba shan mari na sha mari ya fi 30 ya fi 50 ya fi 100 dan kin mare ni a banza hakokon soyayya na kawo miki wannan ma kansa ne kokon soyayya ne cotton Dan Mura Hausa TV, duniyar nishaɗi.